alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Na yi misali da BNB ɗazu, to amma da yake lissafin dala ya fi, ko ba haka ba? To yanzu for example dala, gashi nan a saman nan ai USDT ko? So kun ga price ɗinta naira 574, ƙarfe nawa? Gashi nan a saman nan ƙarfe 8:01. To a koda yaushe zai iya canzawa, yanzu za ka iya fita ka dawo ka kalli yayi ƙasa da haka sosai. So dai gashi misali naira 574 ko? Bari mu shiga Trust Wallet kuma sai mu ga nawa ne dala a cikin Trust Wallet. Ta kun ga naira 412. Abin da nake ta gaya muku kenan tun ɗazu, har nake cewa Trust Wallet suna lissafin dala ne daga kan naira 450 i ƙasa. Dala ba ta taɓa wuce naira 450 ba a cikin Trust Wallet. Kun kalla yanzu haka, idan ka sai dala a cikin Binance kana turo ta a yadda za ta lissafa maka shine a kan naira 400 da naira 12.9. Kun kalla naira 412 ko ba haka ba? Bari mu sake komawa Binance ɗinmu. Kun ga Binance ɗinmu nan naira 574, naira 574. Kun ga naira 574 can, nan kuma naira 412. Kun ga bambancin da ke tsakani sosai ne ma bambancin, ko ba haka ba? Su haka take. Su can in ka je kai P2P ka siya, in ka turo nan to kawai za ta baka farashi ne akan yanda dala take a currently a banki. Kuma yanzu haka naira 400 nan da kuka kalla da 12, in ka je ka za ka sai smart chain da katinka na banki, to akan hakan nan za a siyar maka saboda currently akan hakan take. Na smart chain ɗin ne ma take for example. Kun kalla smart chain, ga nan wani guri a saman nan da aka rubuta buy, nan za ka danna kawai. Daga ka danna buy za ka kalla kawai, sai ka misali za ka sai guda 99. Shikenan sai ka danna, sai ka zaɓi ta wani website za ka biya, ga sunan kaca-kaca sai ka zaɓa. Sai ka danna next, sai ka saka katin ka da komai. Shikenan za a siyar maka. Kun fahimci abin yanzu?